Mariya komai farko zai yi karshe da ni da ke za mu rabewa idan na ce so yana da illa na tabbata ban yi kuskure ba. Iya fahimtar da na yi wa ƙauna na gane so zuciya kan azabtar sannan hankali ya tayar. Shi so bai san wani jarumi ba da kunkaro kai za ya kayar. Ni har kwalla na zubdar sanda na fara so abokai na suka ce musabta wasar zancen su sai na basar. Kwayar halittar so da ƙauna ta ko'ina yake zagayawa, wasu sun ce so na kwakwalwa, so ba ruwan shi da dukiyar kadan kwashi ba a sayarwa, sanadi ne yake haɗawa. Da fari dai zaka ji tamkar babu ya kai a shakatawa, in kai sa'a sai ya daurewa. Farkon abin dai kamar da wasa na fara so a cikin nishadi, kai har ina ta kaudi na so makaina a ciki tsundum dan naji an ce so na da faɗi. Gane dai a bisa sirri, wasu su ce so ruwan zuma ne, wasu su ce so yana da gardi, kan haka na rubuta kundi. Zan bayyana muku yadda mun kai ni da Kalisa masoyiyata, wace banda madadinta ita kadai na sa a raina har na faɗa ta zarta mata a cikin su ba sa'arta. Mai tausayi ce ba ta ƙarya, sannan Kalisa tana da tsafta ga far'a kullum fuskarta. Da ni da ita mun kasance ko yaushe kullum muna a tare, tamkar a ce wuta da kirare. Mu sanya juna cikin nishadi cikin raha har mu rika tsere, fatan mu shine hakan ya daure. Kwana a tashi yau da gobe har muka fara tsare-tsare yadda za a yi karmuware. Ta kasance yar uwata, babanta kawu ne a gurina, mun dauki yarda mun baiwa juna. Babanta ya zaci shakuwa ce kawai muka yi babu kauna, ku gane zance na yan uwana. Ba mi zaton da matsala ba dan matsayin abanta a guna, a iyayen da muka auna. Zaune nake ina tunani sai na ji karar kirar wayana, daga nan babu suna, cike da sanyin jiki na dauka sai na ji an ce hello sahibina, kai ne a rai na dare da rana. Muryar da na ji shi ya sanya ni har na dawo hankalina, wace ku gane nufina. Kalisa ce take kirana sai na ji amma tana ta kuka, yanayin da ya sani shakka. Na ce da ita me ya faru masoyiya, me ya saki kuka, da shiru sam taki ta tanka. Mun kai kamar minti uku sannan sai ta ce abba na kiranka, wai ka zo yana son ganinka. To anan na shiga tunani wanda abu zai faru gare ni. Mai sauraro biyo ni kai ma dan kar na bar ka cikin tunani, kashi na biyu zan yi bayani.